muzammilu sannu amintacce aminu. Mai kyawun sura muzammilu sannu amintacce aminu. Sunan Allah na nake yi bani da inkari, Allah dan hasken ka wannan wanda yake sirri, ka shirya harshe na da kwakwalwa duk su hawo tsari. Allah ba dan ne ba domin daha masoyinka aminu. Mai kyawun sura muzammilu sannu amintacce aminu. Rabbi salatanka kaninka gummeken sura, wanda ya bar makka kashe masa yau zai hijira. Baya saba maka yaje domin amsa kira, a sama da yanzu da yaya har da sahabban nan na aminu. Mai kyawun sura muzammilu sannu amintacce aminu. Kamar Sheikh Tijani da Sheikh Jilani Bazalla da dukkan shehunnai masu so a kama Rasulallah. Kamar Sheikh Farhama mai rauni bayan hula, ni dai na lura son abin yabo suka kama don aminu. Mai kyawun sura muzammilu sannu amintacce aminu. Ilahu ina kuka dan isarsa share hawaye na, ka ƙara kare mun sharifi daga murabbina, da shi kai mun nuni a barci ya kama hanaye na, ya ce mun zo mu tafi gurin maula ya abu nema aminu. Mai kyawun sura muzammilu sannu amintacce aminu. Shehu Abdullahi adare kalifan babana, Allah ya yi ma ƙarin ƙaunar abin sona, muku ya bar mu da kai cikin tafiyar dare rana. Alfarmar Ahmad abin so kana abin nema aminu. Mai kyawun sura muzammilu sannu amintacce aminu. Me yin inkari a annabi da na zo mu tafi, can ne gun sanyi da kamshi babu batun zafi. Shi manzan Allah jurau ne baya korafi, tambayi me bashi da ya zo gun manzan Allah aminu. Mai kyawun sura muzammilu sannu amintacce aminu. Salamun alaika abin so kuma gaga abin nema, mai fata fes ga tafara kuma barama, mai dogin yasu da gabobi mai kyawun suma, mai saurin fara'a kushe musu shi ɗaya ne na daban aminu. Mai kyawun sura muzammilu sannu amintacce aminu. Duk abu mai kamshi hanci zai so ya shige shi, ya kai ya Muhammadu gun tsafta da cikar kamshi. Duk abu mai kyawu idanu zai so kallon shi, tunda Allah ya yi shi bai taba duba wani nasaba aminu. Mai kyawun sura muzammilu sannu amintacce aminu. Su'al tambaya zan yi dan Allah daure ya ban amsa, wane ne malamin ma'aikin nan ko kun kasa? Abin wani mamaki zahiri da gaibin ya sansa, tun kafin wahayi ya tsarkake Allah mai girma aminu. Mai kyawun sura muzammilu sannu amintacce aminu. Mai gidanmu mai girma na daban da kowa kai za a yi koyi, abin da ka so za a yi, abin da ka shi ba a yi. Wanda ya fi ka ya so ga wannan shige kan layi, ni dai na bi ka da soyayyar ka nake kwana aminu. Mai kyawun sura muzammilu sannu amintacce aminu. Yaushe yayi magana ga wanda ya yau bai gane ba, ko kai kurma ne karyar ka ba ka shashantar ba. Sallama ya faɗa labule ya amsa ba wai ba, awa Allah ya yi wa abuwa tun bai laifin ba aminu. Mai kyawun sura muzammilu sannu amintacce aminu. Jarumin Allah kai kaɗai ka firgita kafirci, ka kora su gida sun ishe suna ba mun huci.
su a tunaninsu babu gaskiya sai kafirci, ashe ba su gane ba gaskiya guda ɗaya ne mu rike Aminu. Mai kyawun sura Muzammilu sannu amintacce Aminu. Kaga ta kowa ta ga sai dai ai duba duk wani Allah ba zai iya gane ya kake ba, ko tafiyar sai kake ba zai yi a cin maka ba. Sun gaza aikinsu da nasu da na kanka gama Aminu. Mai kyawun sura Muzammilu sannu amintacce Aminu. Tun yana yaro yake yaƙi da gumakansu, binkici tarihin haihuwarsa an ga gumakansu. Kansu yana kit-kit wuta da katanga su. Duk wani mai bautar wani Allahu ya tuba ya zauwa Aminu. Mai kyawun sura Muzammilu sannu amintacce Aminu. Mai kyawun sura Muzammilu sannu amintacce Aminu. Sarkin kara ne da kyauta har ma ihsani, wata mata ce ta ɗauko kaya ga rauni. Ɗaha ya ce mata umma ba ni na kai miki makani, ya kai mata gida ya juyo sai ta ce masa ya ka Aminu. Mai kyawun sura Muzammilu sannu amintacce Aminu. Ta ce masa kai lura akwai wani mai yin tababa, a kullum burinsa mu bar gunki mu rike rabba. Tana ta faɗin zancen bata ma san shi wane ne ba, ta ƙara da faɗin yaro kar da ka bi shi da ɗai Aminu. Mai kyawun sura Muzammilu sannu amintacce Aminu. Ta gama zancenta yana ji sannan sai ya ce ni ne Muhammadu manzan Allah nake ko gaice, kai ne wanda kake ta kira a kama ɗayantacce, to ni na yarda ina ƙaunar ka da kishinka Aminu. Mai kyawun sura Muzammilu sannu amintacce Aminu. Wa'anda suke kyamarsa domin ya riƙe Allahnsa, suna kawo ajiya su bashi ya sanya ɗakinsa, in sun zo karɓa ya ba su ba wani sa'insa, dan sun yarda da shi da dai ba ya iya sabawa Aminu. Mai kyawun sura Muzammilu sannu amintacce Aminu. Mai dogon hanci tsayinsa ta ƙaice ya tambara, sannan bai hamma ko gishi da yunwa sun dira, in ya so tafiya sawunsa duk zai jera, babu kamarsa da dai idan da akwai ban san shi ba Aminu. Mai kyawun sura Muzammilu sannu amintacce Aminu. Shi san bai waige ta gabansa da baya yake gani, idan kuma zai juyo gaba ɗaya yake yi kunji gwani, hoton sawunsa a ƙar inuwa ta saba a gani, mafi kyawun tafiya hannunsa baya sabawa Aminu. Mai kyawun sura Muzammilu sannu amintacce Aminu. Karka kwatanta shi daban yake mai kyawun yanayi, ta yaya kifat za ta ɗau zanda ko an taɓa yi, shi ɗaya ne na daban komai ya nufin yi rabbi ya yi, miƙa hannu ya yi sun ka gaisa rabbi ya ce ba shi ba Aminu. Mai kyawun sura Muzammilu sannu amintacce Aminu. Me farar fara'a farar fuska farin rawani, ni na gamsu da kai raina yayyaki ne, ko ranar mahashar na ji kai kadai ne dai tsani, me goge kwallar halittu sanda suke kuka Aminu. Mai kyawun sura Muzammilu sannu amintacce Aminu. Ko
ko daga nesa ka hango shi ka san yayi daban, haske mai kamshi yake ta fita ta shiryar nan, gashi da yin ladabi ga manya har ma yaran nan, baya girman kai da dai kuma kowa na sane. Aminu mai kyawun sura Muzammilu sannu amintacce Aminu. ba mu da tamkar ka rushe shirka, ka dasa Allahnka cikin dukkan harka, a yau ba ma shaka mun rage Allahnka, mun rage ƙaunarka, da dai kuma ba makinka annabi san ka muke sosai. Aminu mai kyawun sura Muzammilu sannu amintacce Aminu. Ɗahiru sha'iri shi ya ƙirƙiro wannan waka, Sadiya Mu'azu ni na yi amshin waƙarka. Allah dan girman ma'aiki ɗaha masoyinka, ka ƙara mar himma da ƙarfin gwiwa dai ta yaban Aminu. Ɗahiru sha'iri magaskanci mai ƙaunarka, shi ne ke dabara a kullum ƙarin ƙaunarka, kar da ka bar ni in so waninka sai in ya so ka, kai min shaida da hani dai kai na rika kam. Aminu Mai kyawun sura Muzammilu sannu amintacce Aminu. ilahi salatanka kwararo gumme kyan sura, wanda ya san ka tun gabanin siffa ko sura, ka buwayi sanin waninsa ni dai na lura, Allah barni da son abin so ɗaha Rasulallah. Aminu Mai kyawun sura Muzammilu sannu amintacce Aminu. mai kyawun suna Muzammilu sannu amintacce Aminu. Mai kyawun sura Muzammilu sannu amintacce Aminu. mai kyawun suna Muzammilu sannu amintacce Aminu.